wadda take tambaya akan ko za ta iya yin addu'a akan mijinta ya rika ganinta kamar lokacin da take amarya. Za ta iya mana, me abin da ya gagari Allah? Babu laifi. Abin da bai halatta a yi addu'a ba shine aljafa, addu'ar da ka san Allah bai saba irin haka ba. Kamar yanzu ka ce Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa, ko ka ce Allah ya sa ka koma ɗan yaro ƙarami bayan ka tsufa. To amma in abin da ka san a al'ada Allah yana iya, Allah ya sa ka ƙara kyau, Allah ya sa ka ƙara wacece, duk irin wannan ba laifi ba ne. Don haka don mace ta yi addu'a akan Allah ya sa mijinta ta ƙara ƙawatuwa a gabansa ta yanda za ta ci gaba da zama ita kaɗai, sai ta gwada. Idan na je wajen karatun maza suka tambaye ni kuma addu'ar da ake yi don ya ƙara mata, sai in ba su. Yau ai abin namu kenan, gafarta malam, kaga karatun ɗazu ya yi daɗi, in na je wurin maza kuma su ce bai yi daɗi ba. Wadda take tambaya akan addu'ar mace ga mataccen ga mijinta mamaci, shin za a karɓa ko kuma sai ta 'ya'yansa? Kuskure ne mutum ya ce ba a karɓar addu'ar wani ga wani sai dai in ɗa. Mutane suna dogaro ne da hadisin Abdullahi bin Umar da na Abu Huraira na Annabi sallallahu alaihi wasallama, awwaladin salihin yad'u lahu. Sai suka ce ɗa yana yi wa ubansa addu'a, sai su ɗauka addu'a in ba ta ɗa ba a karɓa. Nan ai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana baka labarin ɗan kirki ne yana yi wa ubansa addu'a, ba wai yana cewa in wanda ba ɗa ba yayi addu'a ba za a karɓa ba. Duk cikin alkur'ani addu'o'i kake je ake wa waɗansu. Don haka rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, yan uwansu na jini ne. A cikin sallah in kai tahiyya kana cewa assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, yan uwanka ne na jini, iyayenka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da kace a cikin tahiyya Allah ka yi salati ga kanmu, ka ba mu aminci wa ala ibadillahi salihin, ya ce wannan addu'ar sai ta shafi dukkan wani bawan Allah nagari, ko a sama yake ko a ƙasa. Kaga shi addu'ar ka tana iya zuwa ko ina, ba sai wai babanka ba. Don haka ki yi addu'a wa mijinki kwarai da gaske. Babu ma wanda ya cancanci addu'a kamar mijinki, musamman a cikin kwanakin takaba. Me amfanin takabar? Ai saboda ki samu daman da za ki rika tuna shi, ki ta yin masa addu'a, ki ta nema masa rahama, domin ke alaƙar da take tsakaninki da shi ta musamman ne. Shi sa aka tsawaita kwanakin takaba. Da uwa da uba da sauran 'yan uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa yin takaba akan mutum ya mutu da ya wuce kwana 3. Amma mace ita sai ta tsaya ta yi kwana 130. Ai saboda alaƙarta da mijin ta fi ƙarfin alaƙar sauran in ka kwatanta da misalin bukatar yin wafa'i. Saboda uwarsa ita ta haife shi, ubansa shi ya haife shi, ɗan uwansa tare aka. Ke kuma fa a kasuwa kuka haɗu ko a tasha ko a social media, amma kika zo kika samu kusancin da ya fi ƙarfin na uwar sama. Don haka shi yasa ya cancanci wannan. Don haka za ki iya ki yi masa addu'a a koyaushe. Kai ko da mijinki ya rasu kin auri wani ma, ki ci gaba da yin addu'a wa wancan mijin, wafa'i ne. Wadda ta ce a yi addu'a ga ɗanta maraya, da wadda ta ce a yi addu'a ga ɗanta mai shaye-shaye, da wadda ta ce a yi addu'a ga Hajiya Aisha, duk waɗannan masu neman addu'o'i ne. Muna yin addu'a gaba ɗayansu. Allah Ubangiji ya amsa waɗannan addu'o'i, Allah Ubangiji ya ƙara nagarta ga waɗannan yara, ya kuma shiryar da wannan yaro. Ita kuma Hajiya Allah ya karɓi aikinta da dukkan waɗanda suke hidima domin taimakon addini. Kuma gaba ɗayanku Allah ya saka muku da alheri, ni ma Allah ya saka mun da alheri. Wadda take tambaya dangane da hadisin aure don talauci. Wani hadisin babu shi, inda wai an jingina shi ga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma akwai labarinsa, amma na ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗan haka ba. Wai ya ce wani ya yi talauci sai ce je aure, ya ƙara talauci sai ce je aure. Wannan ya saba da abin da ya zo da shi daga wurin Allah.
Allah maɗaukakin sarki na ja ayar da ya ce akan wanda ba zai iya aure ba, ya ce wal yasta'afif, ya haƙura ya kame kansa. Sannan shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tara matasa zai musu wa'azi akan aure sai ce man istata'a minkumul ba'a, wanda yake da hali ya aure. Wannan fa auren farko kenan. To yaya annabi sallallahu alaihi wasallam bai daka ya auren farko ba sai kana da ba'a, kuma sai kayi ba ba'an kuma sai ce ka ƙara wata? Ai wannan rashin tunani ne ko? Mai tambaya dangane da mijin da baya cika haƙƙi na matarsa, sai wani ne yake taimaka mata, kuma wannan ɗin shi yana son ta. Idan yana yi saboda Allah ne zai samu lada, kuma ya halatta ta karɓa. Kuna fahimta ko? Ya halatta ta iya karɓar taimako ko gudumawa daga wurin komawa ne. To amma kuma za ta zama tana taka tsantsan tun da akwai auren wani a kanta. Shi taimako ba ruwansa da alaƙar ka ta jini ko ta auratayya ko ma ta addini. Kowa ya cancanci taimakonka, kai koma babu ma alaƙa ta bil'adama, domin taimakonka ta iya kaiwa ga dabbobi, taimakonka ta iya kaiwa har ga aljannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ɗan adam mai amfani zai yi amfani wa kowa ne a cikin wannan duniyar. Shi yasa ya ce wata za ta shiga aljanna saboda ta ji tausayin kare ta ba shi ruwa, wata kuma za ta shiga wuta saboda ta ƙi jin tausayin kyanwa ta hana ta abinci. Ya kuma hane mu cewa kar mutum ya ɗauki ƙashi ya sa masa najasa, saboda in ya gama ci ya jefar Allah zai sa nama a jiki aljanu su ci. Wannan kana taimakawa aljanu ne ai. Ya ce kuma karka ɗauki, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya addu'a akan aljannu cewa su ma su rinka samun nama, amma sai dabbobin da muka yanka muka ci, to wannan kashin da mu muka jefar sai Allah ya sake sa musu nama sai su ci a jiki. Kaga kai in kai haka ka bari, to in suka zo suka ci kana da imani kai ma za ka samu lada. To don haka ɗan adam taimakonsa baya tsayawa akan wai sai wane ko sai wance, ko wane ne, ba bambancin jinsi, ba bambancin shekaru, ba bambancin addini a wajen taimako. To amma sai a yi taka tsantsan. Kamar da kuka sani wancan hadisin na Abu Hurairah mai tsayi a cikin Sahih Bukhari na waɗannan mutum guda uku da Allah ya cece su, ai ɗaya daga cikinsu daga sunan taimako ne, kuma ya so ya amfani da taimakon don wato ya exploiting ɗin ita wannan matar. To amma daga baya ta yi masa nasiha, kuma Allah ya sa nasihar ta yi amfani. To inda shedan ya tare ɓangarenta da ɓangarensa duka, kana ji me zai faru? Da labarin wani abu ne daban. Don haka sai a yi taka tsantsan wajen neman taimako, sannan ki yi taimako, sannan kuma ka yi taka tsantsan wajen ba da taimako. Don haka ba laifi ba ne da yawa karɓan wannan taimako. Wannan tana tambaya, miji ne ya ba wa matasa naira 500, yana ba wa matasa 500 duk wata, amma baya kwana a gidanta. Yana ba wa matansa ne? Matarsa 500 duk wata. 500 ne kan ko 5,000 ko 500? Duk wata, amma baya kwana a gidanta. Su biyu ne, amma yana kwana a wajen ɗayar. Yanzu shekara 5. To ya mutu, za ta yi ta kaba? Wannan naji sai dakta da kansa. Ai wannan gata malam sai kai ai. Sai ka zo ka bada amsa akan wannan. Mutumin da zai ajiye mata, ni na ji mamaki ne da na ga naira 500 din nan. Zai iya yiwa ya zama haka? Yawwa 500,000? Gawa ta malam yanzu dai in ka zo dai ka zo ka duba ka warware. Sannan kuma hadhihi allati tas'alu an ummi imara, hal hiya allati shahidat bai'at al-aqaba ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam am la? Hadha yata'allaqu bi tarihi wa ana la adbatuhu al-an wa la yastahdiruni hal hiya am ghayruha, Allahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abun ya dan ƙara fitowa fili don da ni ban fahimci
misali me maganar 500 na a cikin shi yasa na ga wannan ni ba zan iya amsawa ba. To amma malam ya dai sake dawo da abun gare ni je da cewa shi yafi kowa cancanta kuma dama shine ciyaman din zama kuma shi ya kamata ya amsa tambayoyin, amma tun da ya wakilta ni, wato akwai wani abu da mata da yawa ba ku fahimce shi ba akan aure. Idan dai kina nufi wannan ƙauracewa da ya yi mata, kina nufi tun da ya riga ya daɗe har shekaru, to kamar babu aure kenan, don haka ba sai ta yi masa kaba ba. Yana cikin abubuwan da mata da yawa ba ku sani ba, ƙauracewar miji ba ta nufin mutuwar aure. Sannan da yawa daga cikin mata sun ɗauka ma, suna kwaɓa maganar ila'i da maganar at-talaq. Suna ɗaukawa idan mutum ya yi hijira wa matarsa har ya wuce wata 4 ba tare da sun yi kwanciyar aure ba, aure ya mutu. Wannan ba haka ba ne. Babin ila'i daban shine mutum ya yi rantsuwa cewa ba zai sake kusantar matarsa ba. To wannan shine wanda a shari'a Allah ya ce an ba su 4 ashhur, wata 4, ko dai su dawo, fa in fa'u, in sun dawo magana ta ƙare, wa in azamu talaka, amma in sun yi niyyar saki za su yi, fa inna Allah sami'un alim, Allah yana ji kuma ya san abin da yake ransu idan saki suke so su yi. To ko da sakin suke so su yi, idan wata 4 ya ƙare, a masabar jumhurin malamai za a kira shi ne imma an yafi wa imma an yutallik, ko dai ya dawo ga matarsa wata 4 da Allah ya bashi yayi expiring, ko kuma ya sake ta. Idan ya ƙi ya dawo sai a ce ya sake ta, idan ya ƙi ya sake ta sai a saka a madadinsa, sai kotu ta raba auren. Amma idan matar ce ta nema, idan miji ya ƙaurace wa matarsa ko da shekara 4 ne, sai matar ta ce je ka abunka, Allah rake taki gona, auren yana nan, dama haƙƙinta ne, in bata nema ba za a ce dole ba. Idan ta zo ta nema ne, to sai shari'a ta tsaya a madadinta ta ce ka ba ta haƙƙinta, in ba za ka ba ta ba ka sake ta, domin Allah ya ce option biyu ne a aure, fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, ko a zauna lafiya ko a rabu. Amma zaman lafiya ana iya yin sa ai ko da ba saduwa. Idan mace ta ji ba ta bukatar miji sai ta ce na ba wa amarya har abada, shikenan auren ya ci gaba. Haka aka yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta bada kwanakinta, Sauda kenan, wana na Aisha, ya rabu da ita har ta rasu tana karkashin aurensa, amma baya shiga ɗakinta, so da ba sa bukatan juna ta wannan fuskar. Kuma dama ba dole bane, ba shine auren ba. Idan miji ya ji baya bukatar matar, sai ta ji ba ta bukatarsa, sai suka ce mu soke wannan a cikin auren, auren yana nan, ba abin da ya taba shi. Idan mace mijinta bai bata wannan haƙƙin ba, sai ta ce je rike, Allah ya isa mu, shikenan yana nan akan Allah ya isa. In an je ranar kiyama za a kama shi, amma auren bai mutu ba. In tana so aure ya mutu sai ta je kotu. Kar ku sake ɗaukawa cewa wane yanzu shekara kaza ya ƙaurace wa wance aure ya mutu, aure bai mutu ba. Don haka ita ma wannan mijinta za ta yi masa takaba, kuma za ta ci gadonsa. Idan ita ta mutu ma zai ci gadonta, ko da shekara nawa suka yi, matukar wato ba a raba auren ba. Amma in ta je kotu, ko dai shi ya raba ko kuma kotu ta raba don dole. Wanda ita ce masabar jumhur. A masabar Abu Hanifa ne, idan ji wata 4 ya riga ya kare, to automatically auren ya mutu. Amma shi ma a babin ila'i, ba a babin haka kawai ba. Shi ila'i shine mutum ya rantse ya ce tun da kika yi mun kaza, to ni kuma na ƙaurace miki. To shine wanda yake ɗaukan wannan. Amma in haka kawai ne, saboda zalunci ne, ba wai saboda babin ila'i ba, to wannan ko a masabar Hanafiya baya jawo a ce aure ya mutu. Na amsa a tambayar? Assalamu alaikum.